dan kurma da karantin kuɗi jiya da daddare. Ka san hali na ban da matsala. Yau zan baka. Yau. Rana na faduwa. Dan kama kudin ka yi. Kaga wani mutum kurma. Shi nake gaya ma ai. Wannan kurman kuɗin kai. Mugu ne kurman nan da kake gani. Wannan kurman da kake gani da Allah ya bashi yana ji yana magana da an yi azzalimi. Ayan gaya ma Allah ya san mai fadda ki da bai yi shi daga gobe. Dan da wannan ya zo da baki sharrin da zai hada Allah ne kadai ya san ajalinsa. Kai. Cin zali a cikin wannan kurman Allah ya yi shi. Da kai ba ni ba kudin ka. Na dina. Yau din nan. Yau dan bala'i sai mu. Da haɗa su da makaho. Mu je mu raba don wani ɗan zai kashe shi. Wallahi kurman nan ya kashe shi da shi. Kana ganin shi ƙato. Haƙuri. Kai haƙuri mana. Wanda baya gani. Baya sa. Ya ai wani kaga abin da zan yi wannan kurma ai makahon yana ji shi kuma kurman ai ba ji yake ba mu dinga faɗa mai abin da zai kawai ya ragargar shi kenan shine kawai makahon tukunna ka buga mai makahon dan ya kalo da mai yana lallabawa ya kula da mai gani banza ta ci banza to kullum na zama makawai ta ci banza